Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum. Kuna tare da tashar Kashire Tech TV, tashar da ta saba kawo muku shirye-shirye da ke ƙayatar da ku. Kana yau ma tashar Kashire Tech TV. Tashar Kashire Tech TV ta sake kawo muku wani shiri da zai ke ƙayatar da ku a dukkan lokaci. Ku zama tare da tashar Kashire Tech TV domin samun bidiyoyin technology a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. Wannan shiri muna gabatar da shi ne domin al'ummar ƙasa da kewayenta baki ɗaya. Sannan kuma muna gabatar da sabon shirinmu mai suna Duniyar Fikira wanda zai ke zuwa muku ne duk ranar Laraba. Shirinmu na Duniyar Fikira zai ke zuwa muku ne da sassa-sassa irin na abubuwan al'ajabi da za ka iya ƙirƙira a cikin gidanka, sannan kuma yake baka daman ka ƙirƙiri abun ka kuma yi aiki da shi, ya nuna ma kuma yanda za ka yi aiki da shi. Shirin Duniyar Fikira yana iya kawo muku wasu abubuwan da ma ba ku san da shi ba, sannan ba ku san yaya ake haɗa shi ba, maybe kuna aiki da shi a cikin gidanku, ofishi ko kuma ma wurin aiki, ma'ana workshop. Zai iya yiwuwa ka ga abubuwan da kake aiki da su a workshop daga kan title na bidiyonmu. To hakan yana nufin in dai a shirinmu ta Duniyar Fikira ce, za ka iya samun yanda ake haɗa wannan abu ne. Ma'ana Duniyar Fikira dai za ta kawo muku ne kai tsaye yanda ake haɗa abu kaza ya zama abu kaza. Sannan yaya ake haɗa abu kaza domin aikin kaza da kaza da kaza. Misali, a wannan shiri namu na yau za mu haɗa disco light, wato wutan disco, ma'ana wuta da zai ke baka haske a cikin, ma'ana kaman in ka kunna sauti a kan wayarka ko kuma wani wuri. Mu je zuwa. Wannan shi ne transistor 2N22, resistor 22K da kuma mic, gami da batir na power bank mai girman 3.5 voltage, glove luka guda biyu masu kala biyu domin bambance wuta. Ka lura da ƙafafuwan nan guda uku, sannan ka fara mu je zuwa. Glove hannun dama, sannan a haɗa bakinsu positive da negative su zama a haɗe. Bayan ka haɗa sai ka ɗauko resistor mai 22K, ka haɗa daga kayan glove na ƙarshe zuwa hannun tsakiya na transistor ka. Sai bari mu yanke. To, yanzu abun da za mu yi na gaba shi ne za mu ɗauko kuma mic ɗinmu mu ɗora domin ci gaba da aiki. Ka lura da mic ɗin, bakin ja ne da baƙi. Jan za ka sa shi a bakin tsakiya, sannan baƙi ka sa shi a bakin ƙafar dama. Ku min afuwa, wancan lokaci na ce ƙafan hagu ko? Ƙafan hagu shi ne ƙafan da yake ɗauke da glove, sannan ƙafan dama shi yake ɗauke da mic. Sai ka jona bakin wayanka glove na farko, shi ne positive ɗinka kenan. Bakin waya na negative kuma za ka sa shi a baƙin waya na jikin mic. Bari mu gwada. Bari mu gwada yanzu. Kar ka manta da danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Sannan ka danna share, ka tura abokanka da ke Facebook, Twitter da ma WhatsApp da sauransu. Mun gode.